muna kiran ka dan Allah ka sauko. Malamiya alkhairan ka sun zama danko, hukuncin Allahu mai kinsa shine wawa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Abubakar malami fito ja mu da sauri, dan hakar ka tana ruwa ta o'o tana wari. Kana kaunar tallakan ka ba kai mana kuri, shi wancan kuwa sai karairai sarkin sari. Muna kallo masu kyan ka soke buga gwari, da yardar Allah gwamna za kai dan baiwa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Ka kare rike rabu gwamna za kai in ya so, mun roƙa maka shi ya baka dan uwa duka mun so. Za mu wala al'ummar ka kai rika kunso, mai hannun kyauta kowa ya ganka ya kan anso. Ina kan hanyar gidan ka Hafsat na taso, domin shaida an yi baka ware dan kowa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Akwai niyyar taimakon manoma ba wai ba, da taki da iri a basu ba ƙarya ne ba. A rarraba inji na zamani ba daga nan ba, marasa karfi sai su noma hiddas ba ƙarya. Wari mai kamar kana ga san baiwa yau ba, kai mun ka kira sansi da ba a ma gaugawa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Kasuwa ku sani akwai shiri na ku da yayyo, da zai sawa masu tafiya duka su juyo. Marasa jari gwamnatinsa za ta yi muku goyo, masu karfi ko a buɗe harkarsa a shiryo. Ruwa baya kama da samfarerar mai goyo, nasa mulkin zai zarce masu mulkin harbowa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Ku ce tafi sai namu malami ya dan baiwa, sadaukin da idan yana guri ba a tsawa. Ministan shari'ar mu kayi ka gagarwawa, suna jan ka kana saman su jirgin sama giwa. Dawo amshi jihar mu dan ka fidda mu a yunwa, in ga ka jihar mu ba mu nema gun kowa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Ma'aikatan gwamnati suna murnar ka zo, domin in ga ka ba su ƙara barar kan zo. Albashi kan kare idan sa'i ya zo, har da alawus a ba su saga kuma tozo. Wani baya kiran mu ga ka ko ya ce dan zo, aniyar shi ta bi shi kai muke so dan baiwa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Cikin tafiyar taka dole in gaida sadauki, wanda bai san a taɓa ka kanka san bashi da sauki. Wato Nura an bar sa ya taka mataki, kansa da fata yana a tare da kai kwanki. Alhaji Nura na an bar sa sarkin aiki, mu je tafiyar ta mu sai da kai ba ma saiwa. Mazan yabi da mata kai ne muka fata, Abubakar malami ka ne zakin ku. Hafsat na gaida kai sadauki sha kallo, Hafsat ce yar Sa'id da wakar ka na kullo, na tallata manufar ka da ta zarce gwano, shi ko wancan mu bar shi gwan tallar